garin nan sai dai dan garin nan sai mutumin da ya san garin nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa shirin sabon shirin da lokacin mako. Godiyar mu ne yau ta'aziyya. Ko kuma kace ta'aziyyar rasuwar janar ko kuma shugaban Muhammadu Buhari. Da kuma wasu darussuka da zamu koya a cikin wannan abin da na farko zamu jira ta'aziyya mun kasa lokacin kashi kusan guda uku ko hudu za mu yi ta'aziyya sai mu tsokaci sai kuma mu dan faɗa wasu darussuka da zamu koya kuma sai mu karkare shirin. Na farko dai kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Ta mamman shata yake cewa ranar tafiya lahira ranar babu zama duniya. Duk mai rai sai ya raɗani wannan ɗaci na wannan mutuwa. Muna wa ‘yan uwa da iyalan shugaba janar Muhammadu Buhari muna musu ta'aziyya. Muna wa al'ummar garin Daura ta'aziyya rasuwan wannan jigo babban ɗana su. Muna wa al'ummar jihar Katsina da al'ummar jihar Kano saboda Ibriya karamar fahimta ta ko fahimta lokacin mako ba ƙasar da ta nuna wa janar Muhammadu soyayya kamar jihar Kano, saboda a jihar Kano ne janar Muhammadu Buhari ya zo ya daga hannun ɗan takarar da ba a san shi ba shi da komai ba shi da ko gidan kansa kuma ya ci zaɓe wato Malam Ibrahim Shekaru. Saboda kamar ce aka wata jihar da aka nuna Muhammadu Buhari kauna kamar jihar Kano. Muna ta'aziyya ga arewacin Najeriya gaba ɗayanta. Muna ta'aziyya gare mu 'yan Najeriya gaba da hanyar babban rashi Allah ubangiji ya ji shugaba janar Muhammadu Buhari. Yana da kyau tunda mun san mu ne daga alƙaluma za ga cewa akwai masu sauraron mu daga Nijar, wasu daga Libya, wasu daga Saudiya da sauransu, wasu kuma ba su taɓa zuwa Najeriya ba su san wane ne janar Muhammadu Buhari. Saboda haka za mu faɗi takaitaccen tarihin sa. Na farko tabbas wasu su da yawancin mutane masu shekaru da kintata suke su ci an haife su kaza. To dai a inda aka rubuta an haifi janar Muhammadu Buhari 1942. Ya shiga aikin soja, yana daga cikin wanda suka yi ku na biyu da ake cewa July March wato ku na watan Yuli shekarar 1966. Manyan mukaman da ya rike gwamna na North East wato wanda abin nan reshen ta cibiyar a lokacin take jihar Borno ya lokacin mulkin janar Muhammadu janar Murtala Muhammad kenan wajen ana can shekarar 1980. Bayan janar Murtala Muhammad ya zo ya raba lokacin gawan kenan. Bayan Murtala Muhammad ya zo ya ƙara wasu jihohin aka raba North East ta zama jiha biyu, ta zama Borno da Bauchi. Shi janar Muhammadu Buhari ya yi gwamna a jihar Borno din. Bayan nan da Obasanjo ya karɓi mulki bayan an kashe Murtala Muhammad, shi janar Muhammadu Buhari an ba shi kwamishinan man fetur wanda kamar zaka cewa ministan man fetur a wancan lokaci. To tabbas kasan bayan nan kuma aka ba farar hula ta karɓi mulki, Shagari ya karɓa ya yi tenure da farko. Bayan na biyu kuma aka zo sojoji suka hamɓar da gwamnatin sa suka naɗa shi janar Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa na Najeriya, commander in chief of the armed forces kenan. Shi mulkinsa bai tsawon rai ba, mulkinsa wata 20 kawai yayi. Su wanda suka da 20 suka gaji da shi suka hamɓar da shi su janar Babangida suka je suka kulle shi a naga Benin ne ko ya kusan shekara 2 a tsare. To wasu mukamin da ya rike kuma bayan 1995 lokacin mulkin janar Abacha an ba shi chairman ko executive chairman da ake cewa na Petroleum Trust Fund, wata hukuma da aka ware aka ce to duk wani rara da aka samu na man fetur za a jefa a wannan hukuma, za a rika yin titina, za a rika yin littattafan makaranta, za a rika yin magungunan asibitoci, za a rika gina asibitoci da sauransu. Gaskiya ya taka muhimmiyar rawar gani a wannan hukuma wanda kusan wanda yake raye a wancan lokacin zai ga akwai littattafai, za ga an sa PTF, za ga titina a rubuta PTF, za ga asibitoci da magunguna. Ya taka muhimmiyar rawa a wannan hukuma. To bayan an dawo mulkin farar hula, Obasanjo ya karɓi mulki, sai aka yi ta yunkurin cewa ya fito saboda ganin musamman rawar da ya taka a PTF da kuma gudun duniya. Mutum ne mai gudun duniya, sannan mu ne za ga shugaban Najeriya da yawan su ba baki ne suke a dukiyar al'umma. Shi dan Muhammadu Buhari mutum ne mai zuhudu. Kusan malaman addini ma zai wahala ka samu malaman addini ka samu masu irin zuhudu irin na janar Muhammadu Buhari. Shekara 2023 ya fito takara shugaban kasa, ya kara da Obasanjo amma bai nasara ba. Ya kara takara shekara 2007 za a ce ko 2003 ya takara bai nasara ba. Ya kara takara 2007 bai nasara ba. Ya kara takara 2011 da Jonathan bai nasara ba. To har ya kuka ma ya ce shi ya daina takara. A shekara 2015 sai suka haɗe da shi suka yi maja da shi da su ACN lokacin su Tinubu
wanda shine yanzu shugaban ƙasar Najeriya, da wannan wasu wanda suka yanta da kai ta da kai baya na PDP da sauransu, aka zo aka yi haɗaka ne aka ba ma rasa baya ya zama shugaban ƙasa. Saboda haka ya shugabanci ƙasar Najeriya shekara 2015 zuwa shekara 2020. To wannan takara wannan gwamnati da yi mutane da yawa kusan bayan da so tashi aka rabu kaso biyu, wasu suna saboda wasu kayan da Allah suna ganin cewa bai taka rawa ba a zaton da ake masa na cewa zai dole kusan ya saita Najeriya, musamman matsalar wutar lantarki, matsalar tituna, matsalar waye, kamar ana ganin shi kamar wani mutum ne kawai da ya zo ya haka kawai da matsalolin Najeriya su tafi. To amma kuma ya sanin mu ne ai mulki ba aka yi gada ba, kamar yadda ba barnar da aka yi ba a dare ɗaya aka yi ba, gyaran ma ba zai yi a dare ɗaya ba. Saboda haka bayan sosa lokaci na biyu shine lokaci na farko zaka yi cewa shine akwai masu murna cewa ya rasu, duk da dai Hausawa suna cewa murna mutuwa murnan banza, tunda dai tana kan kowa, kamar yadda shi Muhammadu Buhari ya rasu, ni ma zan rasu, kai ma za ka rasu, ke ma yake rasu, babanka zai rasu, mamanka za ta rasu, kowa dai zai rasu, ko ba gaskiya kullum man alaiha fan. To daga cikin masu murnar rasuwarsa da cewa su ba su yafe ba, wasu ne suna yi ne su ba su bakanta wa masoyan ko kuma yan uwan janar Muhammadu Buhari, akwai wanda suka ci buri. Akwai wani lokacin ana karatu a Malaysia aka ba mu labari aka ce shi yace shi zai sai da gidansa lokacin da Buhari zai karɓi mulki, da zai karɓa sai ce lokacin 2015 din sai ce shi zai sai da gidansa. Aka ce to misali aka sai da gidan kai ce yanzu in ba sai da gidana ba asara zan yi, Buhari na zuwa zai housing scheme, za a yi gidaje za su yalwata, so da haka lokacin gidaje za su karye, farashin gidaje zai karye, kaga sai in karɓi wanda aka yi na housing scheme, wato gidaje da ake cewa kamar lokacin da Shagari ya yi Shagari locust housing, kaga in na karɓa shi aka yi hakuri dai ya to shi dai da aka ba shi hakurin nan, wato mutane sun ci buri. Kuma lokacin da muka dawo karatu daga Saudiya da dalolin mu sai muka ce bari mu zo lokacin da tana 200, muka ce bari mu sauri mu canja dalar mu saboda mun ba har ya hau dala za ta kare. To da wani suka ci buri da yawa saboda haushin wannan ko raɗaɗin wannan yasa suke ganin idan suka fito suka yi ta cewa ba su yafe ba ko suka yi ta zage-zage za su dan samu sauki, wanda dai misali ba zai tun da dai ya riga ya tafi, wannan kuma ai sai ka yi hakuri ka yafe kai ma kuma ka gina rayuwarka. Daga cikin kuma masu murna akwai tabbas ƴan shi'a. Ƴan shi'a tabbas sun samu kalubale a mulkin janar Buhari, musamman wannan kisa da aka musu. Tabbas ƴan shi'a kowa ya san aƙidarsu shine suka kafa gwamnati cikin gwamnati. To ba wanda zai daga zama masa dan tada kai baya a gwamnatinsa. To aka fito lokacin da an san abin da ya faru, aka fito aka ce sun tara hanya, aka fito aka musu wannan kisan da aka musu. To kaga dole ɗan shi'a ba zai yi farin ciki da zai murna da rasuwar Buhari ko dan ma ya bakantawa yan uwan Buhari. Tabbas shi lokacin mako yana ganin cewa tabbas ba daidai bane mutum ya zo ya tara hanyoyi ko kuma ya nemi ya kafa gwamnati cikin gwamnati. Amma kuma muna ganin cewa hukuncin da aka yi wa shi'a ya yi tsauri da yawa, ko ba gaskiya ba, za a iya kama su kamar yadda su abin da sauran mulki abin nan shugabanni suke a tsare shugaba ko kuma aka kama wanda suka tara ɗaya suka tara hanyar, amma ba wai a musu wannan kisa na kiyashi ba. Akwai kuma yan IPOB su ma yan kabila wanda su yawancin su yan kabila Igbo ne, su ma da suka fito shugaban su Nnamdi Kanu ya fito yana tara kayan baya, shi ma dai Buhari bai sassauta musu ba, ya tura sojoji suka lallasa su, bayan nan kuma shi kansu shugaban nasu aka daure shi wanda har yanzu yana daure. To wayannan kenan. Lokaci na gaba shi akwai masu alhini, daga masu alhini akwai irin mu wanda muke ganin cewa akwai dan adamtaka da cewa tun da dan uwanka tunda ka san mutuwan nan, inda an taɓa maka mutuwa ka san zafin da ake ji na mutuwa, so da haka dole ka tausaya yan uwansa, ka tausaya wa abin nan. Kuma mu sani cewa a wannan mulki da ya shiga akwai kalubale da barna ne an dade ana yi, ba za ka iya ba. Na farko ya samu rashin lafiya, na biyu man fetur din nan tun yana dala 100 da wani abu ana siyarwa, da mana Najeriya kasan da man fetur ta dogara, man ne ya har 30 da wani abu. Aka zo aka yi corona shekarar 2021, kusan duniya ba ma Najeriya ba, tattalin arzikin duniya gaba ɗaya karyewa yi saboda corona. Ka gani ko ga rashin lafiyar da yi, saboda haka an masa uzuri, ga kuma kalubale shi bai samu mulkin farar hula ba. Daga wanda yana samun mulkin nan ya fara rigima da su majalisa su saraki su so saba an kawo budget su cuccusa abubuwan su da ake cewa cushe din nan fadin, har yanzu sun dawo da shi. Shi ba yake shi bai da wannan ba, aka yi ta rigima sai aka yi wata 7 ba budget. So da haka mutum ne mai gaskiya, mai zuhudu, mai gudun duniya, amma a kewaye yake da Allah na tuba yan duniya. Allah shi jama'a. Daga cikin akwai makarrabai masu alhini, akwai makarrabai tabbas akwai wasu wanda sun shiga da guguwar Buhari, wanda zaka ga da wataƙila babar yake hawa ya je inda yake aiki, wani recharge card yake sayarwa a can, wani aiki yake a can, yana dan kamansa Buhari na janyo shi suka kwadance. So da ana cikin tunanin masu suka ci amanarsa, ba tsaya su rike masa amana ba, saboda da za ga mutum da babar yake yawo a gari da lifan, ko ba ga sai Allah shi yake azartawa, amma ga mutum ko ya rabu Buhari fatsam ka ga filin da aka daga a ungoku ko da aka daga shi yake sai, kaga dole wannan sai alhini, ko ba gaskiya ba. To lokaci na gaba shine akwai masu cewa ai me yasa shugaban Najeriya da yawansu za ga da yawansu a Ingila suke da su ko kuma a Turai, me yasa ba sa yadda a duba lafiyar su a Najeriya.
tabbas wasu suna da gaskiya a wannan magana. Ni kai mun kan lokacin ma kuma na ganin cewa shugaban Najeriya kamata su rika amfani da abin da talakawa suke da abubuwan da talakawa suke amfani da su saboda su ji abin da talakawa suke ji. Misali idan kwanaki ba mun gani ba ko sati suka wuce da Oshimole wanda sanata ne ya je ya hau jirgin Airpeace dan ya ga irin wulakanci da suke talakawa a lokacin ya hankalta ce ya musu faɗa ya musu tsawa to aka ji shugaba gaba ɗaya shi baya amfani da abubuwan talakawa baya bin titi baya zuwa kaza baya bibiya to sai ga cewa bai ma san me talakawa suke sai ga shi yana rayuwarsa a nan talakawa suna rayuwarsa a nan to wanda ya kamata mu duba mu gani tabbas Najeriya ba za a ce ba asibitocin da su kula da Janar Muhammadu Baba akwai su ko na kuɗi ko kuma na gwamnati din to amma dole kuma mu duba wani abu abubuwa biyu za mu duba ko uku tabbas kana iya cewa ana zuwa turai ne saboda na farko kayan aiki din tabbas haka da kwararrun likitoci amma kuma su manya yan siyasa musamman na arewa mutane masu jama'a su da haka duk mutumin da aka ce ba shi da lafiya yanzu misali a ce Muhammadu Bari ya kwanta a asibitin Malam Aminu Kano to wallahi gaba ɗaya wajen cunkushewa da jama'a kowa ya zo duba ya ga jikin nashi da waye saboda jama'a so da kaga dole su rika fita waje saboda su rika samun hutu musan cewa hutu yana daga cikin abin da ke kara lafiya abu na biyu kuma shine sirri ai lokacin shugaba ya raduwa shi ai ana duba lafiyarsa ba lokacin alashin hospital na Abuja to amma za ga cewa mu mutane ne wanda bamu da sirri wata ila likitan da zai duba lafiyarka fayil din sai je ba yan siyasa abin abokan hamayya kaga lafiyarka ana siyasantar da lafiyarka irin wannan ko ba gaskiya ba to kaga wani dalle ba wai kawai mutane kawai a zuwa ce ai saboda ba a gina asibiti an gina asibitoci mana zaka ce yanzu misali ba asibitin da kula da Buhari da akwai to kawai dai mutaƙila za ka iya cewa saboda a samu hutu din da kuma kare sirrin shugaba sai kuma da muka ce rasa suka zamu koya suka zamu koya wannan rasuwa na Janar Buhari shine mutum idan kana da principles kada ka ce za ka haɗa kanka da mutane bara gurbi ka ce wai za ku taimaki kasa a ƙaramin tunanin tsokacin mako zai wahala ka ce kamar lokacin da kafaran maka ne suka ce wai a zo a yi mata da su da annabi to ba zai hana yau a bauta wa Allah gobe ga lata da uzza ita ma bene ne ya gani ai duk da yake da yanzu kai ka zama karfan kafa ko me za a ce to ba zai yi ba shi ba ne mutum ne mai principles aka zo su tattalin ba suka zuga shi yanzu misali ɗaya daga cikin principles shi ba fito da matarsa duk sanda zai takara sai shekara 2003 da 2007 da 2011 ba za ka in ga matan Buhari a kasuwa ba za ka ce ga ta ba ka santa ba in ga yar Buhari a kasuwa ba za ka ce ga ta ba aka zo aka zuga shi aka ce ya fito da matarsa aka ce yayi kaza to duk wani principles din shi aka sassauce masa saboda mai so ake a samu mulkin to wayannan mutanen kusa zaka cewa amfani da shi suka samu mulki suka samu kuɗi suka samu abin da wannan wani abu ne daban shi ba ka mu suka ce maka yana cewa idan ka da principles ka tsaya akan principles ɗinka ba har sai ka shugabanci ba ka tsaya ka mutu da darajar ka da kimarka abu na biyu shine bambancin mulkin soja da mulkin farar hula shi Buhari mutum ne da saba da mulkin soja mulkin soja kawai abu ne decree na so abu yanzu ne kawai majalisa ne ku na Supreme Military Council ko biyan ne ku shi daga kunya abu kawai ya wuce mulkin farar hula ko ba haka yake ba za ka tura majalisa na su ce musu ba za ka tura can gwamnati na ya zage ka wancan ya ce kaza to da ka mulki ne mai wahala gaske ba kowa ya iya shi ba sai bibiya aiki idan ka ci abin da ake zargin Janar Muhammadu Buhari shine ya sa mutane da yawa aiki amma ba bibiya me suke da yawa sun yaudare shi an ba su aiki an ba su amana da yawa sun ci wannan amana sai kuma abu darasi da mu koya kuma na gaba shine rashin cin buri mu kanmu talakawa gashi ba mu da gaskiya amma mun ci buri kawai Buhari ya zo ya gyara kasa kuma mu din ba san gaskiya ba gyara muke so ba wancan abin cewa lokacin mulkin Malam Ibrahim Shekaru yana gwamna aka ce ai ya gyara zuciya yayi waye yana zuwa sai ce to ko ya caba bai kamata ku ɗaukan mata ba saboda za a yi mace ba muharramar ka ba ta zo ta buɗe kafarta ta hau bayanka kana matsa birki tana kirjinta na dukan bayanka da sauransu zanga-zanga suka fito suka ce su ba su yadda ba za a yi sun yadda a gyara amma bai sa za a fara da su so da mu kanmu ba gyaran muke so ba kawai yaudara kanmu muke muna so a yi so yanzu in dai za ka zo gyara fa to sai an sha wahala in dai gyaran muke so to da ka mu kanmu rage cin buri mu faɗa abin da za a su kansu 'yan siyasa su rage cin buri kar ka zo za ka yi takara ka ce za ka wa mutane kaza za ka musu famfon yogurt za ka musu tuka-tuka ta nama mulki a zamanin nan ba mai sauki bane mu mulki takaitacce ne za ga mulki shekara nawa ake in ka duba gaba ɗaya bai shekara 5 ba ko 6 a shekara 8 din duk sauran an zabe ka shekara farko kana shiri shekara ta ƙarshe kana abin nan shekara 3 kana campaign na re-election kan ka farka ga shekara 6 ne ko 5 kan ka farka bashin ya kare abu na gaba ko shi sauraron kukan jama'a ne daga cikin abubuwan da ake zargin Janar Muhammadu Buhari shine mutane da yawa su masa magana akwai abubuwan da ya dauka na matakan da ya dauka wanda akwai maslaha amma kuma wataƙila akwai hanyar da an bi da an samu sauki misali kamar kulla boda da aka yi tabbas an san kulla boda an yi ne saboda a samu tattalin arziki a rika shigo da abu ta teku ta Lagos an yi ne saboda a inganta noma amma maimakon a rufe shi raf da an dan sassauta an dan yi a hankali wataƙila mutane su samu sauki sai kuma tallafin mai da ya yi a wancan lokacin shi ma da ya dan ba a hankali da an dan samu sauki sai wannan canjin kuɗi da ya na ƙarshe wataƙila shi ne mawata ne ba ya fi masa raɗaɗi to shi ma wataƙila da an ba a hankali wasu abubuwan ka saurari jama'a yana da amfani shirin zai ta nan kafin nan kuma sai kuma gudun mulki
yanzu ai mutane biyu da suka rasu a arewa manya jikin mutane, akwai shi Janar Muhammadu Buhari, akwai kuma Alhaji Aminu Dantata. Za ka cewa to misali shi Janar Muhammadu Buhari da bai yi mulki ba ko bai yi kaza ba, da ba wani mai zage shi ko kamar da Aminu Dantata, kaga ba wani mai zargin sa da waye kaga kamar da abin nan duka. To haka mulki musifa ne, kamar da malamai suke faɗa, musifa ne a duniya kuma nadama ne ranar gobe kiyama. Amma dai muna fata insha Allah shi Buhari ana kyauta masa to ya zo ya mulki tsakaninsa da Allah, kuma da malam Adam ai da matar yake bai cika goma ba, kamar da Sadona yake faɗa, in dai ka mulki arewa ba ka iyawa ba ka gamawa ba a yaba ma. Shi ne lokacin mako ya take ta nan, sai kuma wani satin kafin nan jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lamarin garin nan sai dai dan garin nan sai mutumin da ya san garin nan.